kun ga dai nan iyafat ne na biyo dan kuda dai tafi umara to kun san akwai abubuwan da suka faru wanda ya tada hazo ya tada kura wanda aka ce sanadin wannan abul dan kuda ne wanda wasu marasa imani marasa mutunci marasa tarbiyya wasu tantiran yara 'ya'yan baki wanda suka shigo har jihar Kano suka zo suka ci mutuncin Barau da burin Maliya dan kuda an ce kai ka haddasa wannan abu me yake faruwa to ai mun dai akan mu nema arewacin Najeriya daraja ne da mutunci ai za mu dade muna yin bakin jini dalili shine ba za mu ba wani mutum kara zo ba izo haka kawai irin da jawa 'yan arewacin Najeriya bakin jini kuma ina zagin iyayenmu da yayyenmu da malamanmu wannan abu shine muka magana muka ce da rashin din tallan asuwaju abu ne zuwa da akwai ta da za a tallata cikin mutunci ba sai an zo kirkiri an ce dole bane babu dole wannan tsari a tambayi mutane me ra'ayinsu a tambayi mutane me tsarinsu a tambayi mutane me aka yi a gwamnatin Najeriya a faɗa amma babu yadda za ka zo ka ringa nuna kai ne ko kai ma ka fi kowa a no ka gaya wa duniya cewa a'a tsarin asuwaji tsari ne na kirki an yi titi an yi hanya ana ta kokari bangaren ilimi shine kawai amma babban matsalar da yake faruwa shine fuskantar da ba a yi ba shine ni da shi muke faɗa ba wai da sanata ba shi kuma ya zagi sanata ne domin in nuna mutane cewa ya nuna mutane cewa yana jin haushi na amma babu yadda za a faɗa ni da shi kuma ya shafi mai gidana to amma dai mutanen duniya sun gane cewa wadanni da shi wa mai kishin arewa da sanata Barau da shi wa mai kishin arewa shine magana amma babu wani mutum da zai zo kalle mu kirikiri ringa nuna mutane tilas ko wani ba tsari ba ya kaji lokacin da suka ambaci da sanata wato mataimakin shugaban majalisar dattawa da wato dan ta'adda to ai wannan harka ce ta ilimi ka gane abin da yake faruwa ina ganin wannan na san jahili yake irin wannan magana mai ilimi ba zai tunkari sanata Barau mai kishin arewa mai kishin Najeriya ya ga wannan magana ba kana gani duk yan Najeriya sun san ƙarya suke sai da ba su da ilimi duk yan Najeriya sun gane cewa ƙarya suke duk yan Najeriya sun gane cewa harka ce ta ilimi da sun je karatu kaga shi wanda ya sa san da wanda yake jagoranta tsarin da yaran din rashin karatu ne yanzu kai da yarka da ƴan uwanka za ka yi ta zo ta mutum da su ta ina saboda kawai ka tabbatar da cewa ka bata tarbiyya to marasa tarbiyya su suke wannan tsari amma duk mai tarbiyya duk wanda ya san tarbiyya yake da tarbiyya yake da mutunci ba zai taɓa yadda ƴarsa ko ɗan uwansa kuma idan suna so Allah ya jarabci ƴaƴansu da ƙannan matansu da ƴaƴansu su ma su shiga layin su in da haka ne Allah ubangiji ya sa ƴaƴansu da suke iba su kai su garuruwa su hana su aure Allah ubangiji ya sa su ma aiwa ƴaƴansu in da haka ne so daga ƙarshe wani sako ake zuwa ga masoya to abin da nake kira ga masoya ku yi haƙuri duniya ta tabbatar da cewa shi wannan bawan Allah ne ya kira mai gidan mu da an ta'adda duniya ta tabbatar masa da cewa wallahi azimin rashin ilimi ne yake damun su yake damun wayatin su kuma Allah dama in ya ka ƙaryan abu da haka za'a yi kaga mutum ina ji ina kallo ina zagin waliyan Allah da mutane masu mutunci sai Allah ya nuna masa cewa bai isa ba to yanzu daga wannan lokacin mutane sun gane bai isa ba to mutanen Najeriya dai ku zabi Asuwaju saboda aikinsa ku zabi Asuwaju saboda cancanta ba ku zabi Asuwaju saboda ai maku tila ba saboda wannan mutumin da kuke faɗa tun da aka kashe mutane a zamanin bara har aka zo zamanin tunan Asuwaju Tinubu wacce waka yake da rashin din gwamnatin tarayya ta taimaka ta yi ta tsaya tsayin tsare akan harkar tsaro kawai bukatar sa ce abin da zai samu kamar yadda ya faɗa ne mure mutane ku fatan alkhairi to muna godiya da lokaci da ka bamu mun tsare ka hanya zaka tafi umara to muna godiya Allah kai ku lafiya Allah da ku lafiya